yi watsi da dokar faɗaɗa haraji da majalisar dokoki ta amince da ita, abin da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar, inda ya sake mayar da dokar majalisar domin gyare-gyare. Majalisar tana zama na musamman ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro, inda majalisar ta amince da tura sojoji su kare gine-gine gwamnati lokacin zanga-zanga. Tun farko ƙungiyar likitoci ta ƙasar ta tabbatar da mutuwar fiye da mutane 20, kana wasu kimanin 30 suka jikata sakamakon zanga-zangar da aka fuskanta a faɗin ƙasar a wannan talata da ta gabata, domin ƙiyayya da sabuwar dokar da majalisar dokokin ƙasar ta amince da ita ta faɗaɗa haraji kan kayayyaki a cikin ƙasar. Wannan na zuwa lokacin da masu zanga-zangar ke cewa za su sake komawa kan tituna gobe Alhamis domin nuna mutuntawa ga masu zanga-zangar da suka mutu lokacin artabu da jami'an tsaro, kamar yadda masu shirya zanga-zangar suka nuna a shafukan sada zumunta na intanet, musamman shafin X ko kuma Twitter. A nasa ɓangaren shugaban ƙasar ta Kenya ya zargi masu tayar da zaune tsaye sun karɓa ragamar zanga-zangar, kuma nan gaba kaɗan zai jawabi ga al'ummar ƙasar, inda ake sa ran zai sake ɗaukan wasu matakan sassauci domin ganin ya kwantar da rikicin da ya tashi. Wani harin makamin roka a yankin gabashin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo mai fama da tashe-tashen hankula ya hallaka sojoji 2 masu aikin kiyaye zaman lafiya na Afirka ta Kudu. Dakarun suna aiki ƙarƙashin ƙungiyar raya ƙasashen yankin kudancin Afirka domin taimakon gwamnatin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo kawo ƙarshen ayyukan 'yan tawaye. Yankin na gabashin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ya shafe kimanin shekaru 30 na fama da tashe-tashen hankula na ƙungiyoyin 'yan tawaye masu ɗauke da makamai. A wannan Laraba, shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya nuna jinjina game da amincewa da naɗin Firaminista Mark Rutte na ƙasar Netherlands mai barin gado a matsayin sabon babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO ko OTAN. A cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na intanet, shugaban na Ukraine ya ce yana sane da cewa sabon sakataren ƙungiyar tsaron ta NATO, Mark Rutte, mutum ne mai tsayuwa kan manufa. Tuni dai ƙasar Rasha, wadda ta ƙaddamar da hare-haren mamaya kan Ukraine, take cewa babu abin da zai sauya game da sabon naɗin, domin Rasha ta ɗauki ƙungiyar tsaron NATO a matsayin abokiyar gaba. A ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa ake sa ran Mark Rutte, Firaministan Netherlands mai barin gado, zai ɗauki madafun iko a matsayin babban sakataren ƙungiyar tsaron ta NATO ko OTAN. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban shafin Wikileaks mai kwarmata bayanan sirri Julian Assange ya isa Canberra, babban birnin ƙasar Australia da ke zama ƙasarsa ta haihuwa a wannan Laraba, abin da ya kawo ƙarshen shekaru 14 da ya shafe yana watan gariri tsakanin saboda hukumomin Amurka na neman sa kan kwarmata bayanan da ya wallafa na sirri. Assange, mai shekaru 52 da haihuwa, ya shiga wata yarjejeniya da Amurka, inda bayan tuhumarsa aka ɗauki shekarun da ya kwashe yana zaune a gidan fursuna a Birtaniya a matsayin lokacin da ya ɗauka na ɗaurin da Amurka ta masa. Sakin na Assange daga ƙasar Birtaniya da ya samu maraba daga ƙungiyoyin kare 'yan jaridu da kare ɗan adam na duniya. A wannan Laraba, Majalisar Zattaswar ƙasar Jamus ta amince da wani ƙudurin doka da zai tabbatar da fitar da baƙin haure da masu neman mafakar siyasa daga ƙasar waɗanda aka gano suna nuna goyon bayan ayyukan ta'addanci, kuma haka zai shafi har masu goyon bayan ta'addanci a kafofin sada zumunta na intanet. Gwamnatin haɗakar Jamus ta ɗauki matakin saboda yadda ake samun masu goyon bayan ayyukan ta'addanci tun bayan harin da 'yan ta'adda suka kai kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata ta 2023, da kuma farmaki kan masu zanga-zanga da wuka da aka samu a nan Jamus. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya goyi bayan ƙarfafa matakan na yaƙi da ta'addanci, sai dai masu sukar dokar suna ganin haka a matsayin tauye 'yancin faɗin albarkacin baki. A wannan Laraba, Kotun Duniya mai hukunta masu miyagun laifuka ta duniya ta ɗaure wani jagoran jihadi sakamakon samunsa da laifukan ta'addanci kan mutane a birnin Timbuktu na arewacin Mali.
shi dai Alhassan Ak Abdul Aziz Ak Muhammad Ak Mahmud mai shekaru 46 da haihuwa. Kotun da ke birnin Hague na kasar Netherlands ta same shi da laifukan cin zarafin mutane lokacin da mayakan jihadi suka kwace birnin Timbuktu a shekara ta 2012. Lokacin mamayen na jihadi sun kwace birnin Timbuktu na arewacin Mali tare da cin zarafin mutane na ɗan lokacin da suka kwashe kan madafun ikon yankin. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW, mu sake kuma gare ki Fauziya Dauda. Ta gaida Suleiman Babayu da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. To a harkokin namu na yanzu muna tafa da sharhi kan gasar Euro 2024 da ake ci gaba da gudanarwa a nan Jamus. Shirye-shiryen abu namu da darasin rayuwa da kuma ra'ayin matasa na nan tafe. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. A yayin da ake ci gaba da fuskantar karancin abinci a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekaru 5, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta samar da abinci ga yara miliyan 1 da ɗoriya da ke fama da tamowa a arewacin ƙasar. Daga Abuja, wakilinmu Ubala Musa na ɗauke da ƙarin bayani. Tun daga farkon watan nan ne dai, ƙungiyar likitoci na gari na kowa sau koka bisa ƙaruwa ta yaran da ke da buƙatar abincin gaggawa. A cikin neman kai ƙarshen annobar tamuwa da ke ta ƙara yaɗuwa a sashen alaucin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ɗaukacin cibiyoyi na ƙungiyar 50 dai sun cika makil da yaran da ke cikin tsananin yunwa sakamakon rashin isasshe na abinci. MSF ɗin dai ta ce ƙiddiga ta yawan yara da ka fuskanci irin wannan matsala ya ƙaru da kusan kaso 100 cikin 100 a cibiyoyin karɓar ta abinci. Adadin kuma da ke iya ƙaruwa a cikin watan gobe na Yuli a lokacin da ƙarancin da abincin ke da tsanani. Ko a cikin wannan mako dai a rika nuna hotunan wasu yara da kasusuwan su ke waje sakamakon annobar rashin isasshen abincin. Dama dai kasar na zaman kasa ta biyu a duniya baki daya da ke ta gangaba cikin yawan yaran da ke da karanci na abinci. To sai dai kuma a faɗa farfesa Muhammad Ali Fati da ke zama minista na lafiyar tarayyar Najeriya, kasar na ɗaukar jeri na matakai da nufin fuskantar matsala da ke da kamari a ɗaukacin sassa na arewa. Mun sa kwamiti na gaggawa wato task force wanda muka zauna muka tantance muka kuma tattaro kayan agaji wanda za su shigo kasar nan a sati na farko na watan Julai, wato nan da sati ɗaya kenan, wanda ake kiran su multiple micronutrient supplements wanda za a ba mata miliyan 1.3 wanda kowace in ta samu zai kai ta wata 6 tana sha domin ya gina mata karfin jikinta, musamman mata masu juna biyu da su da 'ya'yayensu. Sannan kuma muka tattaro kuɗaɗe wanda za a sayi kayan abinci mai gina jiki na wanda ciwon tamuwa take damun su don a rarraba su ta asibitocin shaka tafi 1,200 da suke Najeriya wanda muka san da su, wanda a yanzu haka akwai tallafi da ake bayarwa wa yara da suka kai wannan matsala suka yi tsanani na ciwon tamowa din. To amma gudunmawar da gwamnatin tarayya take yi watan dole ne zai yi alfanu idan jihohi su ma sun yi. Yara sama da miliyan 1.3 ne da ke fuskantar tamuwa a cikin arewacin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Akalla kaso 32 a cikin 100 na yawan yaran na arewa dai yana fuskantar tawaya sakamakon rashin isasshen abincin da ke ginin jiki. Kafin matsalolin rashin tsaron da hawa ta farashi su kara jawo rikicin da ke zama barazana mai girma cikin kasar a halin yanzu. Abdulgani Abubakar dai na zaman shugaban kungiyar Save the Child mai kula da hakkin yara a Sokoto. Kuma ya ce ana buƙatar duban matsalar rashin tsaron kan hanyar tinkarar yunwa da ba ta ji na karatu. Kasancewar ba a samu zuwa aikin gona a matsalolin da na tsaro ma da ke sa mutane na gudowa suna barin karkara zuwa birni ya riga ya sa abinci ya yi karanci. A ba da daɗewa ba an ka kira ma'aikatanmu domin su tallafa su kai wata mata asibiti. So abin da zai baka mamaki matar da haihuwa ta yi nono ta babu ruwan da za ta ba ɗan saboda matsalar yunwa. Ka diba macen da ta ɗauki ciki wata 9 har ta kai ga haihuwa nono ma babu ruwa gare shi wanda za a ba yaro saboda matsala. Da muka tambaya muka ce na uban yaron ce mu da ta yi wallahi saboda rashin abin da zai ba su ko yaye jiya ya gudu ya bar gida tun da sayi. Wata sanarwar hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ta ce Najeriya na da buƙatar tsaba kuɗin da ya kai dala Amurka miliyan 306 da nufin tunkarar karancin da abinci a sashen arewa maso gabashin ƙasar kaɗai. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai shirin yana a tarayya ta Najeriya inda yayin da ake bikin ranar yaƙi da sha game da fataucin miyagun ƙwayoyi, matasa a jihar Borno sun bazama yankunan karkara domin yaƙi da wato da ta'amali da miyagu da kuma haramtattun ƙwayoyi da nufin magance matsalar, musamman maganin yadda matasa suka fito da sabbin hanyoyi na buguwa ba tare da shan ƙwayoyin da aka haramta ba. Wakilinmu a Maiduguri Al'amin Suleiman Muhammad ya haɗa mana rahoto a kai. Wasu abun ma ni yanzu ne nake ji cewa ana amfani da su wajen shaye-shaye. A nan wata matashiya ce take bayanin abin da ta amfana da shi daga horon da aka basu na yaƙi da dukkanin nau'i na ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Wani rahoton da hukumar yaƙi da sha game da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA a turance ta fitar ya nuna cewa matasa a jihar Borno sun fito da sabbin dabaru na amfani da fitsari da kashin kadangare har ma da wasu kayayyakin da ake haɗa abinci wajen bugar da su maimakon haramtattun kwayoyi da ke wahalar samu a gare su. Saboda nuna damuwa ga wannan yanayi ne hukumar da ke yaƙi da sha gami da fataucin muggan kwayoyi wato NDLEA a takaice ta shirya bita ga ɗaruruwan matasa a jihar Borno domin isar da sakon faɗakarwar ga dukkanin yankunan jihar kan mummunar ɗabi'ar da ta lalata rayuwar matasa da dama. Alhaji Ilyasu Mamman Mani shine kwamandan hukumar NDLEA na jihar Borno. Kiyasinmu ya nuna cewa kusan kashi 75 zuwa 80 na rikice-rikicen da suke faruwa kwaya ce ke asasa shi. Kusan yanzu duk lungun da kaje bayan da ba za ka samu maganar na kwaya shaye-shayenta ko kuma sayar da ita. So dole ne mu faɗakar da mutane saboda mun gane cewa yawancin mutane ba su ma san menene kwaya ba ko kuma menene illata. Tuni dai waɗannan matasa suka bazama zuwa yankunan su inda suke faɗakar da 'yan uwansu matasa da iyaye da shugabannin al'umma kan illar ta'ammuli da miyagun kwayoyi da yadda za a magance ta tsakanin al'umma. Na tambayi wasu daga cikin matasan da ke wannan aiki a ƙananan hukumominsu sun bayyana min irin saƙon da suke isarwa. Muhammad Umar, gaskiya abokananmu matasa gaskiya su yi hattara da mu'amala da ƙwayoyi. Sunana Aisha Muhammad Kabir. Mata su daina shan sigari ne, su shisha, mu ne iyaye na gobe. Ya kamata duk abin da za mu yi gwara mu shiryar da yaranmu, su kannenmu, su yayun. Ko al'ummomin yankunan musamman matasa suna fahimtar wannan saƙo ga abin da wasu